Mai sana'a ka je ka biya bashin da ake bin ka. In kuma ba haka ba fa. Za su kokai ka gidan yari. To ai shikenan ta fi nono fari. Kai ma fita ka bar gidan nan. In fita kenan. To ta zuru ne kai shi yasa. Shashan banza shashan wofi. Ya! Daga baya kenan bari in gaya ma. Kai ya an kai daga hankalinka ya kasa kwanciya har yanzu. Na shafa ciki na ji ban ji shi ba. Allah dai ya sa kanka yana nan. Babu kai a jiki na shi ma ban ji shi ba. To yanzu kai kana ina? Ni ma ban ganni ba. Wannan fadar renin wayo ne. Ka rabu da shi kawai. Gwanja aka ce wai kai ne zaka aure Rakiya? Wannan yarinyar maganar da ake idan Allah ya bamu yawan kwana mun wuce yau saura kwana 3 aure na da ita. Shine kuma baka gaya min ba. Da ban da dan aiken da zan aika ma. Wai a hakan zaka aure ta? Gaba ɗaya kai ma ka shigo layin yan bakin ciki wayan da ba sa son ci gaba na a wannan al'amarin. Kai ma ka san auren nan ai ba zai yi ba. Ba dan dan ungon bane kai in ba sai na fede ka ba shege nake. Ya dan kwamba na ai mota. Ƙarya kake. Wallahi na ai mota. Ƙarya kake. Allah na ai mota. Ƙarya kake. Na ai mota fa. Ƙarya kake. To ai birki ne kadai wanda ban sani ba. Wannan fadar renin wayo ne. Ka rabu da shi kawai. You dey use your future to play. You dey use your generation to play. He shock you.